Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a masu bibiyar wannan channel ta Abdulrahman Tech. Barka da zuwa, barka mu da sake saduwa. To yau na kawo muku bidiyo yadda zaka yi kasuwancin data a jamhuriyar Niger ba tare da ɓata lokaci ba. To da farko za mu je mu ɗauko application mai suna Niger Mega. Kana shigowa kamar haka, sai ka zo nan inda ka rubuta register, gashi nan ƙasa nan, sai ka danna kan shi. Zai kama waje kamar haka, sai ka sa suna, lambar waya, Gmail, sai ka sa kalmar sirri. Bayan ka sai ka danna wannan aro, sai ka danna register. To mu da ke mun yi register za mu zo mu danna nan na ƙasa inda ka rubuta sign up, inda ka rubuta shiga mai wannan nan ƙasa, sai mu zo mu saka lambar wayar mu. Bayan mu saka lambar sai mu zo mu sa kalmar sirri, sai mu danna nan, sai mu danna shiga ciki. To kun ga ya kawo mu waje kamar haka, kun ga ya kawo mana fuskar application ne. To idan za ka yi kasuwancin data za ka zo nan wannan nan, gashi nan inda aka ce mega, sai ka danna kan shi. Bayan ka danna kan shi zai kama waje kamar haka, sai ka sa lambar wacce za ka tura wa mega ɗin. Misali bara sa wannan lambar, sai in zo nan na saman saka a wani layi. Za ka iya turawa Airtel, Move, Zamani da kuma Niger Telecom. To mu za mu zaɓi Airtel. Bayan ka danna sai ka zo nan ka zaɓi adadin data nawa za ka tura min. To mu bara mu bar shi a wannan, bara mu zaɓi kawai dala 100 haka. To kun gani za su ɗauki dala 100 da wannan. To sai ka zo nan na ƙasan nan, sai ka danna. To bayan ka danna zai kama waje kamar haka, sai ka danna nan. To kun gani bai shiga ba. To abin da ya sa banda wannan ne a cikin application ne, yadda za ka yi, bara in nuna muku yadda za ka yi wannan, ka sa kuɗi a cikin wannan application ne. Domin idan kuka kula nan balance ɗina 0. To za ka zo inda ka rubuta nan account, sai ka danna shi, sai ka zo nan da ka ce a sa kuɗi, sai ka zo ka danna. Misali bara mu sa kawai jaka ɗaya haka, sai mu zo sai mu zaɓi banki, za mu zaɓi Maynita. To ga nan lambar su nan, in ka dawo nan wannan lambar za ka yi copy, sai ka ɗauka, sai ka zo nan, sai ka yi paste. Kana yin paste sai ka yi ka danna nan. To za su kawo ma waje, ka yi musu magana ta WhatsApp. Haka nan ga nan bayanan su nan, sun ga nan bayanan da suka yi, kuma za ka iya magana ta su ta WhatsApp. In ka taɓa nan da ka rubuta WhatsApp, kawai za su kai ka direct cikin WhatsApp nasu, inda za ka je ka yi musu magana. To ga wanda kuma ba su buɗe wannan, ga wanda ba su buɗe Maynita ko kuma Amana ba, za su yi ma magana a comment section, ko kuma su yi liking ma bidiyon nan, ko su danna subscribing. Zan zo in yi bidiyo akan yadda ake buɗe wannan dai ake buɗe Maynita da kuma Amana. Na gode, sai mun haɗu a next bidiyo. Kar ku manta da subscribing ma channel ɗin, ku danna mun liking domin samun sababbin update da zarar mun ɗora. Na gode.